Tunda kin yi aure ki biyayya ga mijinki Zainaba. Shaida kowa da irin kadararsa a rayuwa, da mai haƙuri a cikin lamarinsa kuma ya faduwa. Na imani da hukuncin Allah baya canzuwa, biyan da ya so hakan zai faru a kowane yanayi. Zainaba saka shauki a zuciya, yarda ke sa a aminta da juna ba wani turjiya. Sai a yi aure har a rayu da juna a cikin duniya. Batun haka ne Zainabu zaki yi aure ina fahariya. Ayyo Zainaba tun da kin yi aure. Zainabu ki biyayya ga mijinki, cire kulabuci aljannarki tana ga mijinki, kisan aka tabbaci ki sanya kula. Aure ibada ne Zainabu kin jiya, ki rike aure bauta Zainaba. Mijinki jigo ne a gare ki, ki masa kin jiya da abin da ya sa ki karki sanya ko kuma jayayya. Ki bashi duka kula da soyayya, karki masa tarjiya da fasirin shi, hakan zai sa ki cin ribar duniya. Ki biyayya ga mijinki Zainaba. Amarsu yan lelan angota ko daidai Zainabu yin biya, autar mata mai kyawun fuska har da na zuciya. Ranar auren ki Malik ne ke yi maki nasiya. Zainabu kan wata ki zaman ki gidan aure da ko wuya. Yau fatan alkhairi ne yau makiya. Kamar ka ne ka cikin su maza da kai tayyo aniyar ya rayuwar ta ne. Ilahu ya yarda Jamilu Zainabu ta zama matar ka ne, to ka ba ta kula, ba mu so mu ji ta koka cikin gidan ka ne. Dangi na kusa da na nesa kowa kairi yake ambata. Ku zama na lamana na ce magauta na kuku kunyata. Zainabu da Jamilu ku yi zaman kauna har ƙarshen rayuwa. Sallah a dare ko rana, Allahu ya mani kyakkyawar makoma shi ne gurina. In gama da lafiya fatan